Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Yanda za ki rikita hankalin oga yayin da kike jinin haila. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Hanyoyin biya wa mijinki buƙata yayin da kike yin period, wato jinin haila kenan. Hanya ta farko, ‘yar uwa idan kika iya biya wa oga buƙata ta wannan hanyar wato hammatarki, to da oga ya ji daɗi. Yadda za ki yi shi ne, sai ki kama bananarsa, ki matse ta a hannun kafaɗarki, ki zauna ko ki kwanta, sai ogan ya sanya bananarsa a tsakanin hammatarki yana sokawa. Idan da akwai man kirim, sai ki ɗan shafa wa bananar tasa don sauƙin sokawa. Haka kuma sai ki dinga kama ‘ya'yan gwailayen nasa kina matsewa, har ya biya buƙatarsa. Za ki ga yadda zai ji daɗi sosai. Na biyu kuma shi ne baki. Ba wai kawai kiss ake yi da baki ba, har da biya wa oga buƙata yayin period. Wasu matan ko kiss ba su iya ba, don haka za su koyi yadda ake yin sa. Ina kike ‘yar uwa, ki sani wallahi idan kika gwada yi wa oga hakan yayin da yake buƙace, domin za ki ga yadda oga zai kama yi idan ma a ce kin ƙware da hakan. A lokacin da kika kama zakarinsa, sai ki saka a bakinki, amma kafin ki saka, sai ki ɗan fara lasarta, kina lasawa sama-sama. Sai ki kamo daidai wajen ɗan kan kaciyarsa, ki tsotsa kina murzawa. Sai ki saka ta duka, kina yi kina cirewa kina tsotsa. Wai, daɗi kan daɗi, amma sai kin gwada fa sannan za ki san haka. Wallahi mata ku cire kunya domin riƙe mazajenku da kyau. Ku sani wani lokacin idan kuna period shi ke sawa mazajenku su shiga wani hali. Amma idan kuna yi musu haka, ai shi kenan babu wata matsala. Na uku kuma shi ne tafin ƙafa. ‘Yar uwa abin da za ki yi a nan shi ne, sai ki saka oga ya kwanta rigingine, ya ware ƙafarsa kamar za ki yi masa kaciya. Sai ki sa tattausar tafin ƙafarki guda biyu, kina mummurza bananarsa. Ki taɓa kanta, kina taɓa ‘ya'yan gwailayensa har sai kin ga ya kawo. Na huɗu kuma shi ne amfanin nono. Da yawanmu mun san yadda ake biya wa oga buƙata da nono. Ki sani shi nono ba wai an yi shi ne don kawai ki ba wa jariri ba ne. Yadda za ki yi wa oga shi ne, ki haɗa nonuwan naki guri ɗaya. Haka za ki yi wa oga, wato ki haɗa masa su guri ɗaya, shi kuma ya sa bananarsa a tsakiya, ya yi ta saka ta. Kada ki tsaya kina kallonsa, ki dinga tofa mata miyau don ya samu sauƙin kaiwa da komowa. Duk waɗannan abubuwan ba za su samu ba sai kin iya wasa da miji, wato ki zama mace wadda ba ta da kunya a wajensa, domin shi ne zai sa ya biya masa buƙatarsa da kyau. Abin lura, ‘yar uwa kada ki bari ya sadu da ke idan kina haila wato period, don haka saɓa wa Allah ne da manzansa. Hakan nan ki nisanci sanya bananarsa a cikin duburanki, wato ɗuwawu kenan. Yin hakan haramun ne.